wannan yake cewa ya halatta mutum ya je haji ko umara da kudin adashi kafin a ce eh ko a'a sai an yi tambaya menene hukuncin adashi a musulunci asalin adashi a musulunci halal ne idan an dauki sharuɗa kamar haka shine duk mutumin da zai doka ayi takarda da shi rana kaza ya doka kuma akwai zubi kaza da bai bayan da in ya rasu fa wannan mutanen da suka biyo baya ba a raba gado sai ya zuba wannan kudi ba shi ne to abun tambaya kudin adashi ana cikin kahin a kare adashin na doki ni ne dokan zubi na fari an rihe adashi wannan ba kudin adashi bane kudin adashi ne amma ni na zuba shi har ya taru haka ya halatta in tafi amma ka ce kai kana son zubin fari saboda zaka je umara a tara maka kuna yin jika 100 ku 30 miliyan 3 ta taru kai kuma abin da ka bada duka duka jika 100 ne ka tattara miliyan 3 nan ka je haji ko umara bai halatta domin musulunci bai dora ma cewa ka doki bashi ka je haji ko umara ba amma an yi adashin ka zuba kai ne mai dokan zubi na karshe ka zuba sun taru sun zama miliyan 30 misali miliyan 3 sun hadu ba kudin kowa a wurinka na adashi ne amma ka riga ka sarki haƙin kowa wannan kaga dama ka je haji ko ka je umara ko ka gina masallaci ko ka je kaza duk wannan ya halatta dan haka wannan shine ka'idar in dai ka riga ka sarki haƙin kowa to ka je amma ka dauki zubin fari dan ka je haji ko umara wannan bai halatta ba